have, da. I have, ina da. She has, tana da. He has, yana da. They have, suna da. We have, muna da. Ina da littafi. I have a book. Ita tana da ‘yan uwa biyu. She has 2 siblings. Shi yana da gidan babba. He has a big house. Su suna da aboki da yawa. They have many friends. Muna da tambaya da yawa. We have many questions. You can also say muna da tambayoyi. Muna da tambayoyi. We have many questions. Ke kina da mumunci mai kyau. Ke kina da mumunci mai kyau. You have a beautiful smile.